Kai, gaskiya ya kamata iPhone din nan karaso da wuri. Na gaji, baka ganin yadda ake yayin portrait haka a gari amma a ci muna hoto bai kamata wallahi yawa ne. A'a, kwantar da hankalinki, karki damu. Ba wani abu bane. Tun da ke ga na zo wajenki alkhairi ne ya kawo ni. Da Allah idan ba za ki damu ba ina son dan yi magana da ki. Da Allah malam dakata. Baka ganin wanda nake tare da shi ne? Me yasa wai mutanen nan samarin nan na zamani ba ku hawa kanku faɗa ne? Ya kamata ku dinga gane 'yan matan da suke didi da ku. Amma dan Allah kalli rigar jikinka, ka wani taho min da wata rigar ka 'yar gumama. Ka zo ka wani ce wai kana son magana da ni. Ni anya wannan ma baka yi sa'an an kulɗi na ba. Gaskiya ya kamata ka dinga sanin irin 'yan matan da zaka dinga bi. Dan gaskiya ni in dai kana bi na to fi sabilillahi irin ka in suna bi na kusa ma daina fita. Haba da Allah babe mu je. Bye bye. Ka san wannan kuma. Zariyan nan ne take ga mu wannan maganan. Okay, ba ta san ko ni waye ba. To wallahi amma baki san ni waye ba bari in ga miki ko ni waye. Ni fa producer ne. Sannan kuma ni jarumi ne. Uwa uba duk jarumar da kike suna sa kaya yanda ya kamata ni nake ba da su. Amma hanni zaki rena mu hankali. Ko a class ma bana kula irin waɗannan gajutun. Haba me zan da yan gwanjo. Gaskiya ne kuma su amma na ga kamar kansa yana ɗanyen rawa ne. Sai sa ko ke ga na share na ce mu rubu da shi yadda ya kamata ko ba haka bane. Okay, have a seat baby. Ta ina ne ya kamata mu dan basar ne nan ko can ne ya kamata su. Thank you. Zo baby. Ba wani zo da shi na san irin kalan ki ne. Okay, sorry ina zuwa bari in buɗe miki. Ɗinki ma na fahimci kamar ɗan langwai ne ba kya son wahala ko? Na so a ce akwai milik, kin san shi ana shan shi da milik shine zai rinka ƙara gyarawa. Za ki ji daɗin shi yadda ya kamata ne. Amma da ba don mutane ba da kamata a ce kina bani ina baki. Ka bani? Kaga an kulɗi na? Wallahi ba a san na fito ba. So zan je gurin shi ko da kaga mun tafi? Karka damu kawai ka tafi sai mi waya ko? Sannu ko? Sannu. Ya kake? Lafiya lau. So dama tun da na ga yanayin yadda kake ribas kake min haka da hannu na san cewa na yi maka. Ko? Ya haƙuri wajen ƙanina na zo. Ya haƙuri ko? Ina zuwa zan dawo. Gaskiya Hausawa sun yi gaskiya. Shi sa aka ce idan ka ki sharar masallaci ka yi ta kasuwa. Wai dan Allah dan Annabi me yasa mutane ko irin ku mata ba za ku tsaya iya matsayin ku ba? Ke ba ai kowa ba.
amma sai yanga da menene ki ce ke ba za ki nema talaka dan uwanki ba. Kar ki manta da cewa na san cewa babanki shine Alhaji Audu mai faskare. Ko ba haka bane? Ki tsaya iya matsayin to ga irin ta. Aikin banza. In dai haka kace za ku yi, an dinga miki kenan. Allah ya ƙara. Bari ma bi ta ka ta ƙara.